soyayya da daɗi karke wallar da ni kirke masoyanka a duka inda yake ne. Ita soyayya na da daɗi ku duba wanda ke a cikin shi ya sanya take. Ni dai na haika mu da wata ba ta sani kwalla fito wata rana ina kan hanya. Zahira ce kiran yan uwa ka ziyara na tafi na yi gamo da wata yarinya kyakkyawa ce yar fara akwai alkunya da kankanin ta kwai hankali da tarbiyya. Na sai ta zo garin na tambaya inda za ta ne ta yi batan hanya. Ta ce da ni kofar na isa take cigiya nan take ne murmushi da dariya. Na ce da ita ai ta bar ta can baya daga ganinta jikinta kwai alamar gajiya. Da na dubi ta tausayi ya kama zuciya. Na ce sannu bayarwa ki sha ki sanyaya ai za na kai har inda kike ta tambaya. Take adin ta yi man kalma ta godiya saboda ta haji daɗin wannan ɗawainiya. Bayan ta gama yi min suna na ta na tambaya yi min shiru da alamar tana jin kunya. Ni kuma ina ta ƙara furta mata taho yaya nan da nan na rako ta muka zo gaba ɗaya. Kafin in tafi na buƙaci ta kwallon bai waya ta haɓa ni ba ta hana da ba har can gidan su bata ce mun kar in ji ba. Tana ƙauna ta bata nuna miliki ba cikin mutunci bata ƙi karɓa ta ba. Wulaƙanci a gare ni bata yi ba mai kirki sunan da zan kira ta. Na yaba kyawawan halinta irfira kyakkyawa ga tsafta kwai niyya mai kyau a zuciyarta. Komai zan faɗa ta fifita ta kai wai tsayin har ta gota. Na je gida na fara tunani ya zan yi na kai sakonni har a sanda ni a gidansu a fahimta. A amince min na kai bai kwanta mai tsintuwa amma ba ta kuɗi ba mai tsintuwa amma ba ka haya ba. Ni ne tsintuwar da ba wanda ya kai ta. Soyayya